a daidai lokacin da duniya take cikin wani yanayi, musamman yanayin tattalin arzikin ƙasa wanda ruwan dare ne ga duniya, bai bar duk wata ƙasa a doron ƙasa ba a halin da ake ciki, saboda ya zama wani abu da ake kira global scourge, wato wata annoba ce mai matsalar gaske da ta shafi ƙasashe ko su waɗanda suka yi shura a arzikin duniya ɗin. Yanzu ma suna taro a yanzu halin da ake ciki a Paris, France, domin gano bakin zaren yadda duniya ta dagule da yadda tattalin arzikin ƙasashe ya shiga cikin waje, musamman a daidai lokacin kwanakin nan tun daga 18 ga watan Fabrairun da ya wuce, kwana 120 kenan ko da 20 da wani abu, lokacin da aka shiga wata badakala ta rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin Iran da Isra'ila da kuma ita Amurka, wadda kuma ita Amurka din sai ta kasance ita ce kan wa'uwar gami a cikin tafiyar kawo abubuwan da suka kawo rudani ga tafiyar diplomasiya ta tattalin arzikin ƙasa da alakar ƙasa da ƙasa da duk wani abu da yake da alaka da cinikayya da hanyoyin da za a bi ƙasashe su jingina da juna da sunan abin da ake kira global interdependence, yadda suke dogaro da juna, ka jingina da ni in jingina da kai, duba da cewa ba wata ƙasa da duk girman arzikinta da za ta iya tsayawa kan kafarta in dai a siyasar tattalin arzikin ƙasa ce wadda ake kira political economy. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu ma a wannan lokaci batun maganar Iran da Amurka da Isra'ila ta ɗauki hankalin duniya, da kullum ba ma barin masu sauraro sai mun yi ƙoƙarin gaya musu ga yadda duniya take ciki, ko da akwai wasu batutuwa da suka shafi siyasar gida, siyasar Afirka, siyasar Turai, duba da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, amma muke updating knowledge ɗinsu, wato muke sabunta ilimi da kuma irin abubuwan da muke bawa masu sauraro, saboda in baka zama ka tsaya akan yadda ka ɗora su fahimci tafiyar ba, wani ya iya tafiya ya batan kai akan hanya ko ya bata bar wani hanya. Dije mai yabbata ga mu ga masu sauraro a daidai wannan lokaci a Laraba da muke magana ta bawa, abinda Bahaushe ke ce mata ranar samu, kuma muka tashi da wani dausayi na ni'imar Allah tun da safe yadda gari ya canja, ɗaki ya dau harami, aka samu ruwa a nan da can, ni'imar ta sauka. Ubangiji Allah ƙara mana ni'ima, amin. Dije me muke ciki a cikin wannan halin da masu sauraro suke ji so yau ce rana ta ƙarshe da ake taro na ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, wato G7, wanda kuma da dama daga cikin manyan shugabannin duniya na ƙasashen duniya sun halarci wannan taro. Amma kamar yadda muke gani a kanin labarai, batutuwa guda biyu su ne suka fi daukar hankali a cikin abubuwan da za a tattauna a yayin taron. Waɗannan batutuwa kusan haɗar da batun yaƙoƙi da ake yi a shiya daban-daban ta ƙasar nan, amma musamman yaƙin Amurka da Iran da kuma yaƙin Rasha da Ukraine. Waɗannan su ne manyan batutuwa guda biyu da suka fi ɗaukar hankali a kai. Kuma a yayin tattaunawar yayin tattaunawa a wancan taro akwai gani da aka yi da shugaban Amurka na cewar ya yake kallon wannan matsayi da aka kai na yunkurin samar da sulhu. Sai ce wannan gagarumin al'amari ne wanda kuma dama ce wadda muka samu a tarihi na sanya abubuwa su zam daidai. To amma kuma akwai wani kanu wanda yake daukar hankali da kuma saka shakku a cikin zukatan al'ummar duniya, duk da fata da ake yi na gari cewar in an tsayar da yakin al'amura za su saisaita. Bacin cewar an samu ɓullar bayanan sirri game da abubuwan da ke kunshe cikin daftarin yarjejeniyar da za a yi bikin rattabawa hannu ranar Juma'a. Wato ta fahimtar juna. Ta fahimtar juna. Sai shi Donald Trump yake cewa, to in fa ba mu fahimci abin da ake so mu fahimta ba a cikin ita wannan yarjejeniya, to ko shakka babu za mu koma ruwa. A kwarai da gaske. Ani ma na faɗa. Aga Trump din, wato dijani abin da nake godiya Allah anan shine
da jiya da shekaran jiya duk masu sauraro da suka saurare ne na yi bayani ba tare da saka su a cikin duhu ba. Na ce ya kamata mutane su gane wannan yarjejeniyar fahimtar juna ba wai tana nufin peace deal ba ne, wai maganar wai wani kware-kwaren yarjejeniya ce wadda za a samu zaman lafiya. Na faɗa na ce kowane ɓangare yana da nasa bukatun. Ita ma Iran kamar yadda shi ke cewa Amerika idan ba a fahimci abin da ake so su fahimta ba to za a koma ruwa. Kalmar za a koma ruwa ni ma na ambace ta saboda na riga na sani cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya samu hukuntan Iran suka tsaya kai da fata suka ce ba yarjejeniyar zaman lafiya ba ce ba saboda sun san akwai riso na yahudanci a cikin tafiyar Amerika. Kuma duba da abubuwan da suka bujiro a daidai lokacin da ɗaya daga cikin wani ministoci na bibi Netanyahu yake cewa ita kanta wannan yarjejeniyar su ba za su bi ta ba kuma za su amince da ita ba kuma za ta yi aiki da su ba, suka ce it is not going to be binding on us, ba za ta yi tasiri a kanmu ba. To kin ga wannan abin ya nuna cewa ita Isra'ila da mahukuntan Isra'ila da Amerika din nan in kika duba abubuwan da suke ta magana a nan shine tamkar bakin su daya. To amma shi kuma Donald Trump kullum abin da ya kasa gajiya a kai shine if they don't behave we'll go back to shooting at them. Susuwa kenan me yake cewa? Inji Donald Trump yake cewa yake yin kalame game da Iran cewa in ba su shiga taitayin su ba to za mu koma yi musu lugudan wuta. A to ai sun dade ba su ba saboda aikin ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da su ita majalisar tsaro ta Iran a shekaran jiya ta fitar da sanarwa cewa mu a yadda muke kallon wannan yarjejeniya muna so duniya ta sani ba mu gamsu da dukkan wani tayi da Amurka take tunanin idan an rattaba hannu ranar Juma'a zai zama abin da za a aiwatar ne. Ita Amurka abin da take so, wato kullum ina kallon irin yadda Dominic Johnson yake bayyana irin sa Amurka da yake cewa in dai a international politics ne a siyasar duniya babban kogin ruwan da yake cin Amurka da shugabanninta shine wannan abin da shi Johnson ya kira cognitive bias in American foreign policy. A manufofin Amurka a duniya akwai irin wannan san zuciyar na cewa ni abin da nake so dole sai duniya ta yadda ta amince. To a yadda duniya take kasashe da yawa suka kasance suna da yanci. Ai babu wata kasa a duniya da duk girman ikonta da za ta ci wai tana da iko akan kowace kasa, tana da iko akan kasashen da suka yadda ita Amerika din ta zama allanshansu a tafiyar diplomasiya da tattalin arzikin kasa. To duk waɗannan kalamai na fitowa kuma suna fitowa ne daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da taro da tattaunawa da gane tsakanin waɗannan shugabanni na manyan ƙasashe. Mun ga yadda suka barrantar da kansu a farkon shiga wannan yaƙi, musamman shugabanni na ƙasashen yamma. To baka ganin cewar wannan zai ta zama wata dama da su shugabannin za su yi amfani da ita wajen lallasar Donald Trump da ƙoƙarin dawo da shi hayyacinsa cewar a yi abin da zai zamto fa'ida ga ita Amurkar ga kuma gare su tunda duk abokan tafiya ɗaya ne. Ta yi dama wannan taron na G7 ai kamar yadda nake faɗa jiya na ce launch party wani gwadabe ne wanda su kasashen nan guda bakwai za su baje kolin bukatunsu su kuma yi amfani da harshen diplomasiya su tabbata sun cimma burinsu saboda ɗaya daga cikin bakwai ba zai zama waiki a cikin tafiyar bukatunsa a duniya ba saboda idan kika duba sauran kowace daga cikin su mambobin nan suna da karfi, suna da abin da ake kira leverage, suna da dama ta fuskar tattalin arzikin kasa. Idan kika dauki Italiya, idan kika dauki Burtaniya, idan kika dauki Amurka, idan kika dauki Canada, idan kika dauki Japan, idan kika dauki Germany da ita kanta America din, ai su ne G7 superpowers da ake fara. To kin ga yanzu anan su da kansu idan suka zauna za su yi nazarin abubuwan da suke fita daga labban Donald Trump kuma su karanta labban nasa. Idan body language in tunanin lafazin bakinsa ya nuna cewa bukatun Amerika shine bukata, manufa Amerika ita ce manufa, alƙibla Amerika ita ce alƙibla, to babu wanda a cikinsu za ya ce bari ya yadda. Ba kamar yadda ƙasashe na yankin Gulf suka yadda cewa Amerika ita ce su,
ai waɗannan sun fi ƙarfin a haka da su. Saboda haka ba maganar lallashi ba ce, magana ce ta fitowa ƙarara a nuna wa Donald Trump ga hanyar da za ta bulle. To ai abinda ya sa na ce lallashi tunda shi ya nuna shi tsarinsa na zai iya bijirewa ya hutsu ga duk wani abu wanda zai kawo masa wargi ga manufa ko kuma nuna isa da buwayar da ƙasarsa take da shi. A to kuma duk wani abu da zai kawo musu wargi ajiji abin da za mu kalla shi ne menene manufa da alƙibla ta sauran ƙasashen nan. Amerika duk da ta fi kowace ƙasa girman tattalin arzikin ƙasa a duniya, to ai duk su ma sauran mambobin da suke cikin G7 kowanne yana da ruwa da tsaki a cikin tafiyar bukatarsa. Bukatar Amerika ce, bukatar Italy ce, bukatar Canada ce, bukatar Germany ce, bukatar Japan ce. Saboda haka a duniya yanda duk yanzu kasashe suka bijiro suka dogara da kansu akan arzikin da suke da shi da kuma irin manufofi da suke da shi a siyasar duniya, to lokaci yayi da ai waɗannan kasashen karansu ya kai tsaye ko sun kai bantansu ta yadda ba Amurka ba wani abu da Amerika za ta iya jiwa ra'ayinsu, saboda kowa zaman kan shi yake kuma kowa bukatar sai ke duba. To ai kuwa gashi nan ta bayyana a duniya an gansu a rana, kuma zaman 'ya'yan ɗin yadda suka zaɓi su yi a yanzu baya haifar musu da wani ɗa mai idanu. To amma kuma ko da ba haifar musu da ɗa da idanu, yanzu wannan zaman da ake kinga idan muka kalli wani abu da ya faru lokacin da aka fara wannan yaki, za ki ga irin backlash, wato irin wannan bijirewar da ita Amerika ta samu daga manyan kasashe. Idan kika duba irin su Amurka, idan kika duba irin su Germany, idan kika duba irin su Burtaniya, ai kin ga duk waɗannan mambobin G7 amma da suka gane cewa ba yaki ake dan tabbatar da bukatunsu ba gabaki daya, Amerika amfani take ta yi wani namijin kokari ta ga ta hilace su, sun dawo sun bar ayinta, amma daga karshe ba za a daga dukkan wani tsari da Amerika ta sashi in the pipeline ba, saboda sun gane wane ne Donald Trump. Cikin ga idan aka tsaya aka duba za a ga wannan wasu abubuwa ne da yake nuna cewa shi Donald Trump ɗin abin da nake gani anan ya riga ya bata a rubi. Shi yasa kullum nake cewa idan yi magana da maganarsa da sa, wato irin wannan baitin waka ne da Alhaji Muhammad Shata Katsina ke a wakar Sarkin Daura, ya ce ku yi magana da safe su ce sun ta zauna, yamma su ce sun fasa, su mai da mutum kamar 'yan mata. To kwatankwacin abin da Alhaji Muhammad Shata ya faɗa da biyar Donald Trump ta yanzu. Kuma in aka tsaya aka duba shi abin da yake kasa ganewa, ba ma 'yan G7 da ake magana ba, waɗanda za a zo a tattauna gemu da gemu a gano bakin zare, ko a cikin Amurka din ai yana fuskantar bijirwa daga majalisa, daga US Congress, kuma ya riga ya sani cewa halin da ya jefa duniya a dalilin wannan yakin, tunda akwai abin da ake kira bandwagon effect. Wani abu ne zai faru ya shafi waɗanda abin ya shafa kai tsaye, ya shafi wanda shi baya da dalilin haddasa wannan abin ya shafe shi kuma a fakaici. To in kika duba za ki ga wannan yakin da ake, in aka duba makomar mai, in aka duba cinikayya, idan aka duba dukkan wasu alaka ta ciniki tsakanin wannan kasashe da kasashe kawaye waɗanda suke da arziki, rikicin dan da ake a yankin na Red Sea da na Bahar Maliya, ai yana da wannan bandwagon effect akan kasashen da suke da alaka ta cinikayyar mai. To saboda haka idan aka tsaya aka duba su dai a yanzu da Donald Trump yake so, akwai ta dabara da yake so ya bullo da ita, wai idan ba su fahimci abin da muke so su fahimta ba, za mu koma mu ci gaba da kai hare-hare. Kwanan nan Trump ya barazana yake cewa mahukuntan Iran, to ai ya kamata ya gane cewa mahukuntan Iran tuni sun kalle shi tsirara, saboda mutumin da yake cewa zai shafe civilization, entire civilization tonight, gabaki ɗaya alƙarya guda wadda ta daɗe a shekaru dubunnai, wannan daular ta Farisa. A wayi gari Trump ko da yana da ignorance of history, yana da jahilcin tarihin yadda wannan daula ta taso, to amma kuma sai ya kalli irin abubuwan da suke faruwa a dandamalin siyasar duniya, da kuma matsayin da Iran ta ɗauka, da irin cigaban da Iran ta samu, da gogayya a tafiyar yadda ƙasashe na duniya suke so su samu ɗaukaka. Duk da ba a kiranta world superpower, amma duk tana da wasu abubuwa da suka yi kama da cewa sai ƙasa